Ibrahim. A gani ina gurin ciyaman da ni da Mubarak dutse ga Mustafa sake ke mai zamu da office din nan. Ka jira me zamu dadi da Mustafa sake ke. Muna office din Nura ni da Mubarak. In kuma zaka zo mu koma tare to. Yaro mai zama a gurin yaron da muke zama yana nan. Ni da sake ke zamu to yanzu. Tare dai zamu zo. Ka jira me zamu zo. sai ka motsa to idan ka bar shi haka sai zama sai na yi haini kamar sai mun dan motsa shi sarki ba mu ji da musa dora za mu ji Allah kuma ce ma dinga cewa babu kalamin ce mu da